ba su so amma ba wajen ba sa so ba dan su kare mutuncin su kawai ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana da ganin sarki hawa kawai sai miya ta yi zaki a'a sarki canja min topic din da nake ina magana aure kuma ki kawo maganar miya ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba to inda haka ne daga gobe ki je ki hada wa kanki lefe masu kyau sai ki mai lissafi Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza. Mijin Biza. Sabon launi ko an gina sai an saba, dan marane na sakan gonan masoya ban fita. In ji mai sabon launi ko an gina sai an saba, barrako in ya sakan goshi da kai ne zai fita. Duniya mai yayi da faɗa kun ji matan zamani, yau da ni ta ya kawa wataran na sani sai ta bar ni. Mijin Biza. amma dai ki ba su hakuri tunda kin ga hotel zamu zauna amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba ki tare a hotel suka ce wata karuwa mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya to a gidan nan aka fara wannan tarihin a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare wannan kuma kyakkyawan tarihi bane ba amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta kai amma ko wannan yaron ya cuce mu Allah ya isa tsakanin mu da shi wannan mata furare ce domin ya dade da sakinta jira kawai take ta ayu ta ije masa jaririnsa ta kama gabanta kusan duka waɗannan yaran haka aka same su matansa ke da aihuwa ni ke musu jiwa ba zan taba yafe muku ba baki ɗayan ku kuma sai Allah ya saka mu kin ji na roke ki yafe min ne Watch how the game ends. It's Adam Izango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tanya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza. ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba sai da ke da yake zaman bulus Mijin Biza. wallahi ba zai yi ba na rantsa da Allah sakin ba na yi gaba da shi ƙarya kike da kisa ba wannan matan ni na ga faɗanta ba ta da kirki yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima kin ga ta buga ta da ƙasa wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan ita kuma haka take ƙarfi gare ta Directed by Falalu A. Dorai. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited. ni mata aure ce Mijin Biza. Hitting your screen soonest. wane ne kai waye kai wannan yanki na ne to ni yaushe na ce maka yanki na ne kokari ka ka tsallaka boda to barin ga yadda za ku tsallaka bodar inda ba ku biya rufi 25,000 ba idan kana da su ka kawo idan babu kuma ka fece ta homin ne jinan a kewaye da iyakar katangar lantarki ce mai kaifin wuta volt 440 wannan wutar toka take mai da mutum idan ta kama shi kai kalli wannan
Muhammad Ali Jinnah, ka taba ganin sa? Wannan kudin Pakistan ne. Gandi ba zai maka aiki a can ba. Munni mu je. Tsaya ka ji mana. Wai kai baka gane ba ne? Idan har ka bi wannan hanyar, mutanen BSF za su ganka. Jinan, alburushe ka za su fara yi. Bayan nan sai su tambayi fatalwarka, kai dan nan ne ko kai dan can. Kai ji mana, baba abu mai sauki bane tsallake wannan bodar. Ni da ka ganni ina da mutane, ta nan da ta can. Zo mana ku shiga mota, ko nan ta haka ma yarinya ba za ta wahala ba. 50,000 za ka biya. Amma fa yanzu kace 25,000. To ai 25 din kudin mutum daya ne. Me yasa Munni za ta biya? Bayan ita gida za ta je? Gida za ta je. To daga wannan lokaci ne kawai na yanki cewa ni da kaina zan kai Munni gida. Kai da kyau. Ai tun sa'in da na fara ganin kare na ce lalle wannan mutumin kirki ne. Jinan, ta ɗaya ɓangaren katangar bayan kowane minti 10 sojojin Pakistan suke kewayowa, ramuka 4 ne suka fita karkashin katangar. Cikin minti 10 ya kamata mu rarraba ta ƙasan katangar, sannan mu bullo ta ɗaya ɓangaren. Kaga wadancan tsibirorin yashin sai mun fito ta bayan su tukunna, sannan maraba zuwa Pakistan. To ai kenan. Sai na nemi izini zan wuce. Me za ka nema? Zan nemi izini daga rundunar Pakistan sannan sai shiga Pakistan. Nan baka sani ba waje ne na yin barkwanci ba, ka gane? Mu je, taho. Ni fa mabiyin bajirangi bali ne, ba na yin abu cikin munamuna. Wai kai mahaukaci ne? A karin banza duk za su harbe mu. Na roƙe ka zo mu tafi, mu je. Munni kafin mu bar nan dole sai mun nemi izini Munni. Tun sa'in da na fara ganin ka na san kai mahaukaci ne. Munni gaya masa, ki gaya masa. Hama gwambansa, ɗan kuma suna yi wata nan dan Allah ka zo mu tafi. Malam na sai baka ku gudu fa. In ba haka ba za ku zama shiganku. Shi kenan taka ta gare. Munni sai mun nemi izini tukunna. Wai kai! Jinjina ga Shriram. Jinjina ga Shriram. Kai ba indiya ne? Amma Munni yar Pakistan ce. Ta bar hannun iyayenta ne. Ni kuma zan kai ta Pakistan idan ta haɗu da su. Yalla bai. Ba mu taɓa jin labari irin wannan ba. To me yasa baka tafi ba? Ni mabiyin bajiran bali ne. Ba na taɓa yin abu cikin munamuna. Dama ina jira ne ku zo na nemi izinin ku. Nan bodar Pakistan ce. Inda izini kake nema, me yasa baka je ofishin jakadancin Pakistan ba? Kwarai kuwa na je ofishin jakadancin Pakistan wanda ke Delhi. Mun ko ba mu je ba. Amma koran mu suka yi daga can. To ya kai ka zo nan? Bu Ali ne ya shigo da mu. Bu Ali jami'i ne. Cewa ma yana da sanayya a nan da can duka. Zancen banza zancen wofi. Ta ya kuka ƙetaro zuwa nan? Ta rami ne. Rarrafe muka yi. Hanya ce dodar. Rami. Ina ramin? Wannan yana tsaye a kai. Duba wajen. To yalla bai. Maza. Yalla bai. Di yadda aka yi wannan lallage asiri ne. Yalla bai mu kama shi ne? A'a. Kuna ji ko? Ku kama su komai da su ta inda suka fito, sannan ku cike ramin. Kai ka juya gaba ta guje, ko kuma za mu bude maka wuta. Tabi!
jinjina ga Shriram. Mene? Da ke shi! Munni, kada ki damu Munni, ba komi fa, ba na jin zafi ma, ba ka jin zafi ko ku take shi. Da zafi mana da zafi, hankalin ta tashi yake shi yasa. Hankalin ta tashi yake. Ku kyale shi. Ku kyale shi nace. Ta yaya kai ka sake tsallakowa? Akwai wani rami ne ta can. Waye gaya maka akwai waɗannan ramuka? Buwali ne, buwali. Yalla bai, na yau bajaran bali alƙawarin cewa ba zan huta ba sai na haɗa Munni da iyayenta. Ba zan huta ba. Ba za ka huta ba ko to bari huta da kai. Rafiq! Yi baya. Kaga, kwata-kwata ba zan bari ka wuce ta wannan wajen ba. Ko da a ce kana da fasfo da visa. Saboda haka yanzu nan ka juya kawai ka koma. Yin hakan kai zai taimakawa. Yalla bai, na dawo alƙawarin zan koma India. Da zaran na sami iyayenmu ne na rantse. Kaga, nan da minti 10 a cikin kewayenmu na tsaro, za mu zago ta nan. A cikin waɗannan mintuna 10, ko kai ta nan ɓangaren, ko kuma kai ta can ɓangaren, mu ba mu sani ba. To amma yalla bai. Amma idan har na sake ganin ka, to ina tabbatar maka zan harbe ka. Taho! Kuma ku binciko wani mara mutuncin ne buwali. Jinjina ga Shriram. Yalla bai, tabbas wannan mahaukaci ne. Kai baka damu da rayuwarka ba, amma kai tunani akan wannan yarinyar mana. Yalla bai, da zan iya bacewa cikin duhu kafin ku zagaye ta nan wajen. Amma ni mabiyin Bajrang Bali ne. Mun sani. Kuma baka yin wani abu a cikin munamuna ko? Mun san wannan ai. Baka kuma da wani abin da zaka ce? Na yi muku alƙawarin cewa zan koma ƙasa ta India da zarar na miƙa Munni ga iyayenta. Yalla bai, izini kawai nake bukata. Ba na ce maka ka tafi ba, me yasa baka je ba? Wannan ai ba izini bane yalla bai. Zai zama kamar aslala dai na shiga. Yalla bai, wannan fa mahaukaci ne. Shikenan. Ku je. Yalla bai. Zan iya tafiya? Ku je. Mu je Munni. Idan dai har da gaske kai mabiyin Bajrang Bali ne ko? To fa lalle ka dawo. Alƙawari ne ya labai. Jinjina ga Shriram. Da gaskiya tabbas wannan mahaukaci ne ba makawa.
Malam, na'am dan wa zan yi samu abin da ba nama? Kamar me? Kamar dai kayan lambu. Ai da kayan lambu a nan, ga alayyahu, ga koren wake, ga suna ai hadi ya kai a ciki. Kusan komai yana ciki. Su zalla nake so. Da matsala ne? Yarinyar bata lafiya ne? Me ke damin ki ata? A'a, lafiyan ta kalau fa. To kai ne baka da lafiya? A'a. To me yasa kayan lambu zalla zaka ci? To shikenan, ka bar wannan. Amma wannan ka dauke shi. Sai ka kawo min shayi da biredi. Bilal, idan ka sake bani sassanyen biredi kamar na jiya, wallahi sai na sabarbade ka. Ka gane ko? Ki sauri ki ci abincin nan mun ne ga gawar nan. Kin ci goshi ko mun ne? Yanzu saura, mu yi sauri mu samo iyayenki. Kai dakata! Tsaya nan! Ya dai mun ni. Dakata! Me sa wannan dan sandan yake yawa ta nan? Ina anko take? Wace anko kuma? Wace anko yan labai? Wace ka sace min daga cikin amanata? Waye kuma zai sace anko yan labai? Maza ku duba. Ku caje jakansa. Bari ma ka gani. Gashi, kun gani? Kalli, ku duba ku gani. Kun ga anko anan? Ba anko yan labai. Babu. To jakanta fa. Haba yan labai mai karamar yarinya kuma za ta yi da anko. Nuna musu munni. Kawo nan tawa kawo. Kawo nan munni kawo. Gashi to, duba ka gani. Duba ka gani, ka ga anko a ciki? Yaya sunanka? Pawan. Pawan? Pawan wa? Pawan Kumar Chaturvedi. Mutane kuma suna kira na Bajirangi. Ko ba za mu kira ka ba. Kai dan Indiya ne? Eh. Naga fasfo ɗinka. Ni bana da fasfo. Baka da fasfo? To kenan ta aka ka shigo Pakistan? Ta karkashin waya na rarrako. Karkashin waya? Eh, amma ina karbi izini. Ni na tsani ƙarya a rayuwata. Bana yin ƙarya, ni mabiyin Bajrang Bali ne. Kun shigo mana ƙasa cikin bakin dare kamar wasu barayi. Ka san wani irin mutum yake yin haka? Beraye ko yan leƙen asiri. Ni ba ɗan leƙen asiri bane. Ita kuma munni yar Pakistan ce. Yar Pakistan ce. Da gaske? Ita yar Pakistan ce? Tabbas. Yar Pakistan ce. Kwarai. Ni kuma sacin Tendulkar ne. Kai ku kwamushe shi. Ku tawo da shi. Mushe, tawo mushe. Mutane suna tahowa daga Karashi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Kai, kun sake dawowa kuma da Allah ku wuce, za mu rasa jirgin nan. Mutane suna tahowa daga kai da Allah ka rinka tare su mana. Za mu rasa jirgin zai wuce ba mu gama ba. Mutane suna zuwa daga Karashi domin aiwatar da wannan irin iskanci ne. Ku dinga bi ta hanyar mana. Mutane suna zuwa nan daga Karashi domin su aiwatar da bukukuwansu na sallah. Haba yarwa me kuke haka da za mu rasa jirgin nan ku bi ta can mana dan Allah. Mutane suna shigowa zuwa nan Karachi. Mutane suna shigowa zuwa Karachi domin aiwatar da buku. Ka dinga dakatar da su mana. Da Allah ku dinga bi ta gefe mana. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwan su na sallah. Ni ne can Nawab Chaura tare da mai daukan hoto Kamil. Amma da kai jaki ne ko banza kawai. To haka ake kai ka tsaya mutane akan hanya? Nan ne tsakiyar hanya? Mutane suna zuwa daga Karachi. Kana surutu kamar shashasha. Ga yan sanda can sun kama wani dan leƙen asirin India. Dan leƙen asirin India fa kace. Aina a wajen gidan cin abincin Bilal sun tafi da shi ofishin yan sanda. Me sauri mu ji wannan labari ne da man sa. Bawan ya kira ki? A'a. Amma ai zai kira. Ina ga zuwa yanzu ya ɗora munni a jirgin ƙasa ta tafi. Ba ki gaya masa ya kira ki ba da zaran ya isa waga? Na gaya masa. Me yiwa ya manta ne. To ai da ke kin kira shi. Yalla bai Hamid. Mun yi zo ofishin yan sanda da Allah kai sauri ka zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ko za ka gaya mana me manufarka? Manufata? To dai na karbi izini.
To ka dai min cikakken bayani daga farko. Ta yaya kai ka shigo kasar Pakistan? Ta karkashin waya na rarrafo. Nawa aka biya ka akan gudanar da wannan aiki mai hadari haka? Nawa kuma? Me yasa za a biya ni? Dan radin kai na nake wannan abu. Na gane kenan kai dan kishin kasa ne. Me? Kai me ma suke cewa? Me yi da kasarsa? Me yi da kasarsa? Shakka babu. Me? Me yi da kasarsa? To amma a cikin wannan aiki me amfanin yarinyar? Dauki yarinyar. Mun ce ma dalilin. Kai to yayi sadalla ku je da Allah ku tafi. To zo nan, zo ka tsaya nan. Sauri. Aha. Kamar dai da ku gani a wannan daukar tamu wacce mu kadai ne da ita. An kama dan leƙen asirin kasar India da mai taimaka masa yarinya yar shekara 6 wanda a yanzu muna dauko muku ne daga mazabar Chaura. Ga dukkan alamu yarinya ta samu horo yadda ya kamata domin ko kalma ɗaya bata furta ba. Ni ne Chan Nawab tare da mai daukar hoto Kamil Yusuf daga Chaura. Ko mu sake ne? Na samu komi. Wancan bokeken dan sandan. To ka tsaye da daukar mana. Yalla mai. Wannan lambar India ce. Me ya faru? Wayarsa a kashe take. Yalla mai na dauki wata hirar fasa taro yanzu nan. Akan wani dan leken asirin India. Na rantsa cewa wannan rahoto zai sa tashar ta zama lamba 1 gaba ɗaya Pakistan. Can Nawab ne. Ya ce ya yi hira da wani dan leken asirin India da aka kama. Zancen banza ne, ce masa bana nan. Yalla bai Shamshar da yanzu baya nan. Wayo. Kai haka matsala ce. To yanzu da Allah idan ya zo ka gaya masa abin da yake akwai ka ce masa da Allah ya kira ni. Kafin nan ni kuma zan kammala hada rahoton. Halo? Me manufarka ta zuwa Pakistan? Wai so nawa zan gaya maka ne to? Na zo nan ne domin na haɗa munni da iyayenta. Ci gaba da ƙarya haka sai ka waye gari ka daina ganin rana. Ni ba na yin ƙarya. Ke ina za ki je? Munni me faru? Kina nufin kin san wajen? A nan gidanku yake? Munni? Nan ne wajen su Munni. Wai me yake faruwa ne? Mun samu wajen yin labai. Mun gano gidan su Munni. Wani irin wasan kwaikwayo ne wannan? Ke ya sunan ki? Ba ta magana yin labai. Ba ta magana? Me yasa? Mage ta kama mata harshe ne? Magani? Nuna min ma. Wani bakin ki? A bisa tushen rahotonmu, an ajiye wannan ɗan leken asiri a ƙarƙashin tsaro mai ƙarfi inda ake cewa za a ɗauke shi daga nan ba wata zuwa Islamabad. Sai wani gefe kake wani jaganci ne wannan. Kalli ka gani. Zo da sauri. Yi sauri kawo, yi sauri. Mu je. Jaki na wurin tana hannuna da mashin da za ka ɗauka. Suna cikin wancan doguwar motar maza mu je sauri mu je. Kai wannan ne ba za ka iya ba. Ni barin yi leken asiri waɗannan leken asirin can. Bana mu tuko akan wannan ya fi sauri ba. Wai da za ka je ne mu je akan wannan bana. Digidi. Mun gode ubangiji mun tsere. Halo? Can Nawab ne yake magana daga Chaura. Wani ɗan leken asirin Indiya yana cikin mota. Wace mota kenan? Mota dai da nake ciki yana gaba na ma yanzu haka. Ku sauri ku zo. Hamagon banza ta zan san wace mota kake ciki. Mota tana hanyar zuwa Alipur sunanta Chammo Diwani. Tikiti. Da Allah ka gane nan wajen? Kar ka yi wasa mana dan uwa. Kawai ka gaya min ina ne kake so ka je? Wannan yarinya ɗan Pakistan ce. Ban san yadda aka yi ta je India ba. Ita kaɗanta ina ganin ta rabu ne da iyayenta. Ba ta iya magana amma sai dai ta gane nan wajen. Ni kuma na tabbatar gidansu a ta nan wajen yake. Kai daga India kake? Taya? Ta ƙarƙashin waya muka rarrafa, muka tsallako boda. Amma kafin na ƙaraso gari sai da na nemi izini. Kana nufin tun daga India ka zo nan cikin Pakistan domin ka hada wannan yarinyar da iyayenta? Da wani abu ne? Da mamaki ne dan uwa. Na yi fatan da akwai irinka da yawa a kasashen nan biyu. Nuna min hoton na gani?
Yalla bai. Ka daina mai ina ka bude baki kai magana da kyau. Ya tsere yalla bai. Me? Dala akwai wanda ya gane nan wajen? Ku duba dala ku duba da kyau. Danwa? Wancan, je da aka su da wancan, sauri. Yawa, wancan. Wani abu ne labai? Akwai wani mutum mai sanye da riga ruwan kasa shi da wata yarinya ba su shigo nan ba? Yan labai ban ga mutum mai kamar haka ya shigo motar nan ba. Shin ana akwai wanda ya ga mutum tare da wata karamar yarinya ba wanda ya gan shi? To amma yan labai can nawa biya ce mu wannan motar ce. Kar Allah sauka. Yan labai yarinya tana ta gwada wani hoto mai dauke da tsaunuka haka mai yiwa a nan gidansu yake. To ina hoton? Sun tafi da hoton ai. Duk motocin da ke babbar hanya ku bincike su. To yan labai. Muje. Ko dai ka kasance mai matukar jarumta ko kuma ka kasance jibgegen hamago kawai ka an tayo cikin Pakistan haka babu wani tsoro? To ta hakan ce kadai zan iya kai mun ni gida ai. Haka ne ba komai amma ta yaya za ka yi ka sami iyayenta? Bajiran Bali zai taimake ni. Har Pakistan din ma? A wannan daren baka da wata matsala a nan. Amma dan uwa, ka tabbatar da asuba ka bar nan. To. Allah ya kiyaye. Amin. Ina ne nan wajen? Masallaci. Ka gafarce ni Bajiran Bali, ka gafarce ni. Salamu alaikum. Matashi me ya faru? Baka da lafiya ne, na ganka wani sam haka. Me yake damuna? Lafiya na kalau. To me kake yi a nan? Mu shiga cikin man. Kai, yawa, me yasa baka zo jiya ba? To je ka, maza ku shiga. Ku zauna aji ina zuwa. Ni ba zan iya shiga ba fa. Me yasa? Ni ba musulmi ba ne. To sai hakan ya zama mai ɗanwa. Wannan waje a buɗe yake ga kowa. Hakan ne ma yasa kwata-kwata ma ba ma rufe masallacin. Maza, shigo. Maza yara, kowa ya nemi wajensa. Ashe wato haka abin yake. Ban taɓa zuwa yankin tsaunukan nan ba. Amma akwai 'yan makaranta ta waɗanda daga can suke. Barin tambaya. Minti ɗaya ina zuwa. Kai yara ku zo nan da Allah. Na'am malam ga nan malam. Ina so kowa ya kalli wannan hoton da kyau. Idan yaro ya sani ya gaya min ina ne. Kuma duk wanda ya bani amsa daidai, ni kuma zan bashi wata babbar kyauta. Ina ji. Tsaya. Yi baya. Wancan ba tare da can nawa suke ba?
Kai, nuna. Kai, jama'a, kai, ita. Kai, ku bi shi, ku kawo musu shi. Kai. Zauna. Malam ainan Switzerland ne. Arshad baka sani ba, mi kawo wani ko? Malam Allah da gaske nan wajen Switzerland ne. Gashi ma rubuta a nan da Turanci. Na munni? Daga Switzerland kike? Ku kama shi! Kai ba ka tsaya ba! Kai tsaya! Kai da ka tsaya! Kai na ka je da ka tsaya! Tsaunuka masu ban sha'awa irin wannan a Kashmir ake samun su. A Kashmir? Kina suna koma India? A'a malam, wani bangaren Kashmir din anan yake ai. Kamar ya? Kashmir. Yata. Ku dakata yanwa. Da Allah ku fara jama kaman ku a mota tukunna. Allah shiga bata mallan shin kaga wani bako ne kai kawo ta nan wajen. A inda ya dakin Allah ne. Babu wani wanda yake bako. Bakon zai iya kasancewa mai hadari. Dan ligen asirin India ne. Shin ku dauka ina da rubutaccen sirrin yadda ake kera makamin nukiliya ne da har za a ce zai zo nan ya sata? To dai dan Allah idan kaga wani bakon da baka gane masa ba, kada kai wata ka sanar da mu. Insha Allah. Fita daga nan fa zai yi wahala. To yanzu me abin ya shiga fata malam? Ina da wata shawara. Yanzu bajiran bani wace jarabawa ce ta rage ga wannan mabiyin naka da fara kasa na kwana a masallaci. Yanzu gashi na sa ni ka taimaka a samu iyayen mun ni. Ka taimaka a samu iyayen mun ni din nan kafin a samu wata matsala na roƙe ka. Me? Oyo. Ya je Pakistan? Ce mun fa kika yi. Ta jara tari zai kai mun ni sannan ya dawo gida. Ta ya zai je Pakistan? Wai ba shi fasfo da visa? Babu su haka ya tafi. Ba su? Ba fasfo ba visa? Haka ya je Pakistan din? Ka kwantar da hankalinka mai gida irin wannan sai rashin lafiya da kike wannan maganar ba ki san me yan Pakistanin za su yi masa ba ne? Ni ba zan iya da ko ɗaya ba ma. Amma kaga Allah shiga bata malam bi gare shi. ‘Yan sanda dole suna zaga tituna, saboda haka ku keta cikin gonannakin nan har ku isa zuwa Kanewal. Na gode. Wannan kyakkyawan aiki ne kake yi. Zan yi addu'a ta musamman akan Allah ya sa ka samu iyayen wannan yarinya. Allah ya kare ku. Ko me kuke cewa ma? Jinjina ga Shiram ko? Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Wannan duk laifinka ne. Da baka matsa sai an kai mun ni gida ba. Da ba kai ga haka ba. Yanzu saboda kai gashi ya shiga matsala. Gaskiya
a kai. To ya na iya? Idan har baka yi wani abu a kai ba, to zan je Pakistan neman sa. Me? Wayo na bane. Ba tare da biza ba. Ba zan iya ci gaba da sa wannan ba. Tafiya da numfashi wahala suke yi min. Kaga, dole ne daga cikin me ya ba saja a matsayin matar. Domin 'yan sanda maza biyu suke nema da karamin yarinya. To kai ka zama matar mana. Lallai, kenan ta yadda idan wani ya tambaye ka, zaka ce masa suna na Pawan Kumar Chaturvedi daga India. Kuma ni babban mabiyin Bajrang Bali ne. Kuma na sami izini ne shine na shigo ta karkashin waya ko mun ne. Kai ga mutane suna zuwa rufe fuskar. Rufe ma. Sannan ka daina mana wannan tafiyar sakawa. Manne, za ki min wani abu? Za a kama ta ba. Kai malam. Kai malam. Yawa. Wannan ba daidai ba ne. Duk lokacin da mutum ya karya sai abubuwa sun cakuɗe. Tsaya ka gani. Kin sake magana kuma tawa. To rufe fuska, maza. Subhanallah, gaskiya wannan motar kai. Malam, ko za dan duba maka ne? Bismillah. Yanzu ka koma motar, idan na ce ka tayar sai ka tayar, ka gane? To. Yawa, ka gano wani abu? Ka san yalla bai abin ne sai na samu jijiyar. To kai kan baka rike ne ko likita? To gwada yanzu yalla bai. Me ka taba ne a ciki? Sake jarabawa ne. Ga abin da ne nan. Kai da kyau, gashi nan ka gyara min motar. Ai aikin mu ne mu ga cewar mun taimaki yan uwanmu. Kai amma na gode sosai. A na ce ba, ko dai zan dan rage muku hanya ne an aje ku a can gaba. Yar yarinya ya sunanki? Gaskiya da yake bata magana bibiya ce. Ayya. Wallahi dai ka. Ko ya mahaifiyarta take ji akan hakan? To amma me likitoci suka ce yar uwa? Ai ta ma dai san ma kalbibiyar ce. Duk irin su ɗaya ne. Ai ta ma yarinyar gada ta yi. Kayya kayya. Irin wannan kaddara ce. Kwarai, gaskiya ne wannan. Amma ta wannan hanyar kanewar ka nufa ba? A'a. Amma sam kada ku damu, ku kwantar da hankalinku har gida zan ajiye ku. A'a, kada ka damu, kawai mu dai ka ajiye mu a akan nan babbar hanya. Ai sam ba wata matsala. Zan gaya wa ɗaya daga cikin konstabuloli na ya ɗauke ku a cikin motar aiki ta 'yan sanda ya kai ku gida. To ka ce konstabuloli? Kwarai kuwa aini ne spetan yankin nan. Yau da yake ina hutu ne. Amma da yake wani babban abu ya taso yanzu dole na koma. Babban al'amari kamar ya? Wani ɗan leƙen asirin indiya ne da aka kama ya gudu. Za mu ga na tsawon wani lokaci zai ci gaba da tserewa. Ina can nawa bai ce? Wallahi ba sani ba. Baka sani ba? Ba sani ba. Na hazara Allah wallahi ba san da yake ba. Gani na da shi na ƙarshe. Ya hau mota ne ya zo mun yi bulan leƙen asirin. Bayan lokacin na kira wayarsa sai na ji wayar ta sa aka shaye. Wayar. Maza. Yanzu nan ka kira shi a gaba na ina jin ka. Kira shi. Wayar zana kashe. Taho malam.
na iso dama inda nake so na zo. Yanzu ɗaya daga cikin mutane na zai zo sai ya je ya ajiye ku a gida ko? Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Ku zo mana ku zo. Ga ya zan. Nan yalla bai. Maza zo nan. To. Waɗannan manya-manyan baƙi na ne. Kuma shi wannan ƙwararren makanike ne ma. Maza ka zo ka kai su gidansa a can Kanewal. To labai mu je mai gida. Mun gode sosai labai. Ai ni ne zan maka godiya domin ka taimake ni sosai. Me zai hana ku taɓa wani abu kan ku wuce? A mun gode labai za mu je kawai ba komai. Kai mu je. To mu je. Ku dawo. Ku shiga ku zauna. Yawa hankali. Sai an jima. Kowane bayan sa'a guda ka kira shi. Dole za a yi dace ka same shi. Ina gidan na yake? Dan gaba ne kaɗan. Ba san hanyar ba ne? Da yake mun daɗe ba ma gidan ne ta zancen gaskiya gudu muka yi aure saboda haka baba yana fushi da mu. Yawan daga ta nan ne. To alhamdulillah da mun samu gidan. Ka zama sarkin zafin kai mai manta gidansu. To ya na iya abubuwan ne ka san. To ba komai ai haka ne. Kai kira wa ƙara. Yalla bai. Wace masaniya babban ofishi suka bayar akan dan likin asirin? Yalla bai sunan Safawan Inkiya Bajirangi. Sannan akwai dan jaridan kasar nan tare da shi, Can Nawab. Bismillah, gurin da naka ko? A karka da mun gode. Ai ka gama mana komai tun da ka kawo mu. Allah ya saka da alheri. To Allah ya kare. Allah ya kiyaye. A sauka lafiya. Baba kana lafiya? Waye kai to? Baba dan Allah ka daina fushi. Ga yarka nan na kawo maka da jikarka. Zo yarinya zo. Kai wannan yarinyar fa. Ni haka kuma kake yi. To amma ne sam bana da ya. Kaga baba babu wani fa'idar musayya akan titi. Mu shiga cikin gidan yaso sai kai mun fada yadda ranka yake so. Wani abu ne wannan na ga maka cewa ni ban gane ka ba. Mun ya ware ba tare da izinin ka ba. Dole ne zaka yi fushi da mu. Cije nan to da ke ni baba. Da ke ni kawai. Da ke ni hakuri kawo. In haka mai maka ba ka ta kalmi ka da ke da shi. Da shi amma dan Allah dana mu kai hakuri. Mu shiga cikin dan Allah mu shiga cikin mu je baba dan Allah dana mu baba mu je. Baba dan Allah kai hakuri mu je baba dan Allah. Ka go mun takalmi na mu je baba. Wani ne na shigo mana gidan Allah. Yau na ga duniya in na shigo na shigo. Haba yalla ba Allah kiyaye mu kiyaye. Sannan ko ta karamar yarinya tare da su. Karamar yarinya? Ɗan shekara nawa? 5 ko 6 haka. 5 ko 6? Kuma ba ta magana. Ba ta magana? Kwarai. Kada ka tsaya nan kana kallo na kamar wani hamago. Ka yi wa Hassan oba yanzu nan. Kawu, waye wannan? Kawu ka bude kofar nan. Daga takar ka karya mun kofa mana. Kai ne suna yana to. Suwa, ɗarka da sirikin ka mana. Wancin ka so nawa ne zan fada cewa bana da ɗaya kuma bana da siriki. To ina waɗannan mutanen da suke cewa su ƴarka ne da kuma sirikin ka suna ina. Ta ya zan sani to? Na zan nan kana tafiya su masu kama hanya suka tafiya su. एक दिन मोहब्बत उड़ कर एक दिन गली के मोड़ पर तेरी हथेली पर लिखूं मेरा नाम तेरे नाम पर फिर तू तकल्फ छोड़ कर फिर तू झुका करके नजर रखना मेरे कांधे पे सर जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता जिंदगी रात में तेरे
Can Nawab, ina tunanin kawai mika kaina ga 'yan sanda. In ya so su 'yan sanda za su nemi gidansu. Kaga sai su mai da ita wajen iyayenta. Kar ma kai wannan tunanin. In kai haka tabbata za ka yi magargama kuma wanda zai ƙara jin labarinka. Kuma kai ka lokacin da kake dagewa haka 'yan sanda za su dage domin su ga cewa sun samo gidansu? Za su yi ƙoƙarin nema kwana ɗaya kwana biyu ba nan ba samu ba gidan marayu za su kai ta. Ba zan bari haka ta kasance ba. Domin na yau bajiran bali alƙawari cewa zan kai Munni har gida. Kuma lallai zan kai ta ɗin. Akwai wata hanya da za a taimake ka. Talabijin. Talabijin? Labarin bai da wani ƙarfi. Yalla mai ya zaka ce haka? Dan Indiya na taimakon yarinya bebiya 'yar ƙasar Pakistan. A gani na wannan babban labari ne labai. To amma wannan labarin naka akan ɗan leƙen asiri. Ai ya fi armashi. Wannan labarin fa. To amma fa labai ba ɗan leƙen asiri bane. To shikenan magana ta ƙare yayi. Mun gama magana sai an jima. Halo? Halo? Yalla bai To menene amfanin nuna wannan labarin? Yalla bai yarinya ce za ta haɗu da iyayenta. Za ta haɗu da iyayenta. Kaga, mu sai da labari muke. Nan ba masallacin Amin Sha ba ne. Da za mu haɗa waɗanda suka rabu. To amma yalla bai. Kaga, Allah ba da sa'a. Halo? Yayya ba abin da ya kai ta sauƙin siyarwa. Amma soyayya? Menene masallacin Amin Sha? Wani sanannen waje ne. Ana cewa fatan kowa cika yake a wajen. To me yasa mu ba mu je can ba? Da gaske? Kai din kaga masallaci rikidewa kake gaba daya? Ka tuna lokacin da muka je masallacin Alipur? Kamar kaga fatalwa haka ka fece. In dai akan mu ne ko ina ma zan iya zuwa. To shikenan mu hau mota yau da daddare. Ina ringi yake. Hello, Kamil. Hello, yaya can? Allah na gode maka da na shiga damuwa da jiga shinu kana ina? Wani yana tare da kai ne? Ba kowa. Kana ina ne? Kana tare da ɗan asirin ne? Ina wallahi ba ɗan leƙen asiri bane, mutumin arziki ne sosai. Kamar ya ba ɗan leƙen asiri bane. Shi fa shigo kasan nan ne kawai don ya kai wata yaniya gidansu fa. To amma yanzu kuna ina ne? Za mu je masallacin Hazrat Amin Sha ne. Ana cewa duk wanda ya je shan muradinsa zai cika. To shikenan dan uwa Allah ya taimaka kuma Allah ya kiyaye. Mu je. तेरे दरबार में दिल थाम के वो आता है जिसको तू चाहे हे नबी तू बुलाता है तेरे दर पर सर झुकाए मैं भी आया हूँ जिसकी बिगड़ी है नबी Ku shiga ciki zan so in same ku. Ina za ka je? Assalamu alaikum. Sunana Can Nawab. Kuma a yau zan baku labarin wani mutum wanda ya shigo kasar mu ba tare da biza ba. Wanda ya shigo kasar nan ta hanyar rarrafawa ta karkashin wayoyin boda. Sunan shi Bajirangi. हम सबकी
amma a halin yanzu na san cewa shi ba dan leƙen asiri bane. To amma shi waye? Menene yasa ya shigo kasar mu, me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku, kuma abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan, kuma wannan abu shine so. So da yake wa yarinya yar shekara 6 yar Pakistan da bata magana, wacce ta bace a hannun iyayenta tun a India. Yayin da sauran hanyoyin da zai hada ta da iyayenta suka bulle masa, sai ya zama na bajirangi hanya ɗaya ce kadai ta rage masa. Ta ce ba za ta nuna labarin shi ba, akan cewa labarin shirman banza ne, babu wanda ya nuna sha'awarsa a kai. Saboda haka dan Allah taimaka wa dan uwa bajiran game da yarinyar nan wajen iyayenta sannan ya koma kasarsa lami lafiya ba tare da fuskantar cutarwa ba, kasarsa India. जब तलक तू बना देना दिल की दर्द तेरे न जाए सवाली पर तो झोली मेरी ताजदारे मदीना लौट कर मैं न जाऊंगा खाली पर तो झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। तू क्या है दिल में मेरे बिन सुने गिन रहा है न तू धड़कने जानता है न तू क्या है दिल में मेरे बिन सुने गिन रहा है न तू धड़कने। आह निकली है तो चांद तक जाएगी तेरे तारों से मेरी दुआ आएगी। आह निकली है तो चांद तक जाएगी तेरे न जाए सवाली भर तो झोली मेरी सरकारे मदीना लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। Sawa. Da ya sanda ya zo a shi muje. Suna matsowa fa. Bai daga ba. Ka daga wayar mana. Ka daga wayar, me yasa? Zan gaya ma. Na dauka. Salamu alaikum dan wacan. Kana lafiya ne ko? Ina lafiya. To amma ka je masallacin ne? Tun jiya da daddare domin mu yi addu'a wa munni. Da kyau to yanzu kana ina ne? Yanzu haka mun dau hanya zuwa Gojira. Yanzu kenan ku dau hanyar Gojira. To shikenan. To ba komai zuwa an jima haka zan kira ka gane? Sai an jima. To shikenan ka kula. To dan uwa, yanzu dai kuma gashi nan kai ƙarya. Ni ban yi ƙarya ba. To amma ni ka sa ni nayi. To me? Baka taba kallon Mahabharat a talabijin ba? Fim ne?
Sabon fim ne? Dalla duk wanda ya san wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to da Allah sa mana lambar waya. A wannan adireshin yanar gizo-gizo mu kuma tabbas za mu kira mutum. Na sa hotunan ku da kai da ita duka a cikin ɗaukar. Yanar gizo ka bashi mai ƙarfi dan uwa. Amma akwai wanda ya sa lambar sa? A yanzu dai mutane kaɗan ne suka kalla, daga baya abin zai girma. Mun ni kina so ki kalla? To shikenan barin tare miki shi. Me faru mun ne? Me kika gani eh? Tare shi baya tare. Me faru mun ne? Sai. Kina nufin kin san wannan? Ita ce mamarki? Saki tarewa. Dan uwa can kalli daga mota ta sauka. Yaushe motar ta iso? Wajajen karfe 8:30. To bincikawa za ka yi daga ina ne mota ta taho zuwa nan. Ta zo. Ta iso. Yalla bai, daga ina kuka zo nan? Ina kuke son ku je? Muna so mu san daga ina kuka zo ne, amma kana da abin mamaki. Mamaki ko rashin mamaki mu dai ka gaya mana daga ina mota ta zo. Daga Jahanabad ne. Munni, sunan ƙauyen ku Jahanabad ne? Amma kafin mu je can Ursa muka baro. Ursa ne? Kafin mu je nan kuma mun baro Karimabad. Karimabad? Kafin nan fa? Yankin Sultanpur. Yankin Sultanpur? Munni, ce yar Sultanpur ce? Munni daga Sultanpur take. Munni daga Sultanpur take. Iya, Sultanpur. Yalla bai kallo na daukar jiya can nawa bai dora akan yanar gizo-gizo. A yau zan yi muku bayani. Nan ai wajen masallacin ne. Yalla bai basu wani zogo jira ba. Mun bincika gaba ɗaya gidaje da kuma shaguna. Kwata-kwata ba sa nan. To shikenan, ku tura wa dispatocin wannan yanki. Wannan dauka maza kuma duk wata mota ku tare ta, ku bincika maza yanzu. To yalla bai. Ƙauyenku? Awa! Ka saurari ni da kyau. Wuce, kai zo. To, wuce. To, cire mayafin, cire ma, cire na ce.